Ya sunanki? Aisha. Aisha wa? Aisha Nura. Nura. Ai, Shekarar ki nawa? shekara ta 27. A wane gari kike? A baranda. A ina baranda take? Baranda can in an wuce na huta. A Batsari? Ai, To kin ga wasu kuɗi nan? na gantu. Naki ne? Ai, Nawa ne? ban san ko nawa ba ne. Miliyan 2 ne da 405 kamar yadda muka irga. To, Ina za ki kai su? mijina aike ni in karɓo su. A ina kike karɓo? Kaduna. Kaduna. A ina a Kaduna? Wurin goni Bahaushe ne. Kuɗin menene? To shi ke ban sani ba Allah ba. To ina mijinki yake? Yana a can ɗin, A ina ne can? a daji. A'a, ɓarawon daji ne? Ranka ya daɗe a'a. To ya aka yi an kama ki kuma bai biyo ki ba in ba ɓarawo bane shi? To, A wane daji yake? nan ɗin baranda, dajin baranda. Dajin baranda. Ai, Yana da bindiga? a'a. A'a. Su nawa ne a wurin? To gaskiya ban san ko suna ba, suna da ɗan To yawa. amma Nura an daɗe ana neman shi akan harkar sata da garkuwa da mutane da satar shanu. Ranka ya daɗe. An ce kuma a ƙungiyar garkuwa da Abura ɗaya mutane yake. ba aikin shi ba ne. Sai me yake yi? Ya iga dai fatai wannan. Satar dai kawai yake yi? Ni dai shi na sani amma gaskiya ban san garkuwan nan da mutane. Sai sata? Ban da masaniya gare ta. Sata wace irin sata yake? Haka kamar ta dabbobi ni da ita na sani. To ana satar dabbobi ba bindiga? Eh shi dai ba da bindiga tashi ta Kuma kai shi yake ranka ya daɗe. sai ta waye yake da ita? Sai dai manyan su. Su suke da bindiga? Eh, Wa yanzu wannan miliyan 2 ta me? ranka ya daɗe ni ban san ko ta mi bane, aike na aka yin karɓo. Kuma da aka aike ni ba a ce man ko na mi bane ba, kuma ban san ko nawa bane. To wa za ki kai wa wannan kuɗin yanzu? Shi zan kai ma. Shi Nura? Eh. To shi kenan mun gode.